In an illa nazirun mubin, ni ba komi ba nike face mai gargadi ne hili, ina muku gargadi hili don ku yadda da wannan abu da nazo da shi. To kaji amsa da Annabi Nuhu ya ba waɗannan bayan Allah, kuma amsa ta zace ta yi daidai, wadda kuma abin koyi ne gare mu ma mu rike ta irin wannan. Da wani wanda ya ce abin da kake ba dan Allah bane ko kaza kaza ba, ruwan kaske ce a wannan haraka ta Allah ce. Malamai sun ce da yawa zaka ba shi maki, zaka iya ruta mai 100 bisa 100 dan Allah yake. Amma can cikin zuciya wallahi ba dan Allah bane. Da yawa za ka ga mutum na aiki a nan hili 100 bisa 100 zaka iya ruta cewa ba dan Allah ya ba. Dan za ka ga alamu na ba dan Allah ba. Amma kuma can cikin zuciya dan Allah ya. To kun ga irin wannan ya za ka gani. Da yawa wani zai zo a yi abu hili har ya yi magana. Amma kuma wallahi zuciya shi dan Allah ne. Da yawa wani zai zo aiki shi bai ma yi magana ba, amma kuma wallahi ba dan Allah ya ba. Kun ga gane wannan sai Allah. Bari ka yi ma 'yan uwanmu fata alheri. Duk wanda ka ga ya haraka addini, ce Allah ya saka da alheri, Allah ya karɓa mai. Gakka da wani zargi, to me yasa ya kaza ko dan kaza ko dan kaza? Ko ba da ko dan siyasa ne ya taimaki addini, gakka zargi shi. Ko dan siyasa ne. Gakka ce ba dan Allah ya ba, kai mai fata alheri dan Allah ya. Da in ka ce ba dan Allah ya ba, kana hasada shi kenan. Ba ka san Allah ya taimake shi kenan, sai kai da ba dan siyasa ba. To wannan kuskure ne ya haka. Da Annabi Nuhu ya ba su wannan amsa sai suka ce mu qalu la in lam tantahi ya nuhu la takunanna min al marjumina. Qalu sai suka ce la in lam tantahi ya nuhu, ya kai Annabi Nuhu, in baka hanu ba daga wannan wa'azin da kake mu, mun ce ba musu kullun sai kai ta zuwa da uslubi, kai abin da ya kai karshe wallahi indai baka ba wa'azin nan ba, la takunanna min al marjumin, wallahi sai ka kasance cikin wanda zamu je zamu tara ka a jijjihe ka da duwatsu duk mu huta, wa'azin mun ce ba mu so kaki bane. Kaga wannan hujjar ta hito ta kawo wannan kissa cewa wa'azi da karantawa da ilmantawa ko ana ha mata ha maza dole a yi su. Tashin hankali da fitintunu bai kamata su sa kin bin Allah ba, don da ana kin bin Allah don tashin hankali da Annabi Nuhu ya bari, amma daidai da ranar ɗaya bai ba wa'azi ba. Kuma duk wani uslubi na wa'azi Annabi Nuhu sai dai ya yi da rana, ya yi da yamma, ya yi da sahi, ya yi da daddare, ya yi ɓoye, ya yi asirce, kamar yadda suratul Nuhu ta bayyana mun ko. To haka ake so a nace. To suna faɗa haka sai ya koma mala ya ce mi qala rabbi inna qawmi kadhabuni na'am faftah bayni wa baynahum fatha wa najjini wa man ma'i min al-mu'minina. Da Annabi Nuhu ya fahimci da gaske suke kala sai ce rabbi inna qawmi kadhabu, ya ubangiji mutane hana sun kareta nawa sun kai ganga ha ba su imani, tunda haka ne faftah bayni wa baynahum, kai hukunci tsakanina da su, fata han hukunci kyakkyawa wanda zan samu tsira, wanajjini wa man ma'iya min al-mu'minin, kuma ka tsirar da ni da ni da wa'anda ke tare da ni daga cikin mu'minai. Kaga Annabi Nuhu ya koma ma Allah ya addu'a, wannan ta ɗaya daga cikin addu'o'in da ake so mu rinka yi don mu samu tsira ga ƴan ta'adda. Rabbi najjina min al-qawmi adh-dhalimin, rabbi najjina min al-qawmi al-mufsidin.